Wayyo Allah na. Kana fama da kanka mutum yana catu. Ki waya na zaki buga da ƙasa? Baki Ciki gare ni, ciki ne tsoho kana duka na ka san me zai biyo baya. Okay. Ciki gare ni. Ina fama kana danna waya? Allah ya sauke ki lafiya. A ce wai an fasa ma waya ka canza caja ma. Kana fama da cikinka wani ma kokarin buɗe caza yake. Ki wai ke baki da hankali ne? Ban da shi. Na rintse miki da Ciki gare ni. Kana na ka san me zai biyo baya. Yo. ciki ko? Ya ke ga ciki. Ai wallahi tun da ciki na tsufa azaba yanzu ka fara sha. Ni da shan wahala kai da hutu. Na. Dan ma ka gani. Wallahi. Inna lillahi wa Ciki gare ni. Wallahi ciki gare ni. Taba ni ki gani. Za ki wa iskanci. Za ki iskanci wallahi. Au kai ma